Me ke tafi da ku? Dama wannan ce ba ta da lafiya. To, me yake damunta? Ki faɗa mishi yana tambaye ki. Ki mai mana. A'a, ya kamata nan fa zuwa kuka yi kuna su za ku gani ko ba haka ba. Duk wani abu da yake damun ku ya kamata ku yi min bayani. Me yake damunta? Kin ce ba ta da lafiya, me yake damunta? Dama ita ɗin ce tana da ciki. Ciki? To, kamar wata nawa kenan? Wata 3 ne ai. To wata 3 kun je asibiti an yi awo kuma an baku takarda. Ina takardar da aka baku don mu duba mu ga wani irin magani ya kamata mu bata. Ai da yake duk ba a kai wannan matakin ba. Bata fara zuwa asibiti awo ba kuma ma dai makasudin zuwa mu gaskiya ba wannan ne ya kawo mu ba. Mun zo ai mana wani abu daban ne, ma'ana dai a raba ta da abin da yake tare da ita. To idan na fahimce kina nufin a zubar da shi kenan ko? Dama ai wannan aiki na ne. Kawai dai abin da nake so in san da ku shine cewar ina yin aikin kuma duk ciki idan aka zo da shi duk wata ɗaya nakan karɓi 10,000. 10,000 so 3 kin ga 30,000 kenan. Wannan shine kuɗin aikin ku da za ku bayar. Don haka ina ganin ba tsaya za mu muna ta cece-kuce da ku ba. Ya kamata a ce saboda mutane suna jira na ko ba haka ba. Idan kun aminta yanzu ma sai mu je a yi mata aiki ba na abu bane ba. Ha ba likita. Ita ɗin fa ko tsotsayi ne ya afka mata. Kuma sannan wannan shine karanta na farko da za ta fara zubar da ciki. Kuma mu dukanmu 'ya'yan talakawa ne. A'a babu damuwa idan ma nan gaba za ta dawo a zube mata duk kuɗin ne ba canja za su yi ba ko ba haka ba. Don haka ni ina ganin ba sai mun tsaya mana ta ɓata lokacin mu ba ko ba haka ba. Ai ba mu da wa'annan kuɗaɗen da za mu iya baka. Abin nan tsotsayi ne ya afka mata. Na faɗa maka tun farko san ba halayyarta ba ne ba. Kuma a duk inda aka san musulmi da musulmi dukkaninsu suna iya taimakon junansu. A kinga da Allah tsaya. Yaro ne ko fa yarinya a ciki fa ban ji tausayinsa ba zan cire shi in yar barantana ku da kuka shafi iska yanci. Ina mai ba ku shawara idan aikin nan ya muku ku biya 30,000 ne muku. Idan bai muku ba da Allah ba ni kaɗai bane da ya kamata ku ɗan je wani waje ko za ku abin nan da Allah ku tashi ku fita. Kaga kwantar da hankali. Ka daina daga murya, akwai mutane a waje za su iya jiyo mu. To ni Allah mun tuba irin wannan sai an tsaya ana ta wani kace na ce da ni. Kaga dan yi mana rage ko dan ya yake. Kina ji? Aiki na idan na faɗa na riga na faɗa. 10,000 so 3 30,000 za a bani. Idan da hali ku ba da kuɗin nan yanzu ma mata aiki. Idan babu hali a gaida gida da Allah. Ya zana yau ne da kaina, ya zana yau ne da kaina. Haba da Allah. To kina wani magana tsautsayi? Tsautsayi? Ni ne mata?